wannan babban musifa ce. Muna cikin halin kakanikayi kenan yanzu gidanmu ba security, hanyoyinmu ba security, ba mu da security a gida. Ka tafi wani guri wani ya zo har gida ya kashe maka iyali. Ba a daɗe ba da yin fa irin wannan fa, wani shi ma fa ya fita aka zo aka kashe matansa aka ƙone su. Shi sa nake gaya muku maganar tarbiyyar nan tana da muhimmanci, kuma fa ba wani ne daga nesa ba ya zo. Waɗannan 'ya'yan da muka haifa bun ba su tarbiyya ta addini ba, bun ba su ilimi na zamani ba, ba a ba su ilimi na addini ba, suka koma shaye-shaye da rashin sana'a da kallon fina-finan ta'addanci. Shi ya haifar musu da wannan abin. Ko mai aka sa su za su yi, ko mai aka sa su za su yi. Wani ya kashe uwarsa, wani ya kashe ubansa, wani ya kashe matarsa. To yanzu abin gashi abin ya yi munin da ya munin da ma za ka fita gida ba ka da tabbas ka zo ka tarar da iyalanka da rai. Wannan abu duk wanda ya ji wannan yana da imani, to abin zai daki zuciyarsa. Musamman sai ka fassara shi a kanka, ina ma a ce ya faru a kanka, a ce kai ne mijin wannan matar, kai ne uban waɗannan 'ya'yan, kai ne kakan waɗannan yaran, ke ce kakar waɗannan yaran. Labari izo miki wani ɗan ta'adda ya shiga gida ya kashe miki jikoki, wani ɗan ta'adda ya shiga gida ya kashe maka jikoki. Kai ne ka dawo gida ka tarar da gawawwaki guda 7 a shimfiɗe. Wannan wani irin abu za ka suranta wa kanka mutum zai ji a ransa? Kun ga yadda rai ya zama, kun ga yadda rayuwa ta zama, kun ji irin baƙaƙen labaran da muke samu, masu tada hankali, masu dugunzuma hankali, masu kada zuciya. Muna roƙon Allah ta'ala ya tona ma 'yan ta'addan nan asiri a kama su gaba ɗaya. Allah ya ba wa jami'an tsaro da iko da dama su kama waɗannan 'yan ta'adda gaba ɗaya. Idan jami'an tsaro Allah ya ba su sa'a suka kama 'yan ta'addan nan gaba ɗaya, to sun yi babban aikinsu. In suka gama bincike kaf za su tura ma kotu, to kun ga abu ya koma hannun alƙali. Allah ba wa alƙalin dama ya yi bincike na gaskiya, ya yi hukunci na adalci.